shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har a yanzu za a iya raba tsakanin musulmai a Najeriya akan kabila? Har a samu wai ba haushe wai a ce ya tsani ba fulatani wai dan me wai saboda dan hodiyo ya yaki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa muke koma ga jahiliya ne? Wai har a samu burbudin mutane na cewa wai fa maganar ana samun dan kashin gaskiya a cikin ta. Kashin gaskiya? Mutanen da suka sadaukar da rayuwa suka yi wa addini hidima har a yanzu wai akwai burbudin wai a yanzu a samu a masallaci wane ba fulatani wane kanuri wane bahaushe wane bayarabe wane inyamuri wane bateri wane batangale mu haɗu a sahu amma wani wai zai zo mana wai da wani abu da ya faru shekara 200 wai zai tada tsohuwar gaba kuma wani ya amince. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa fa dan uwanka zai maka Allah ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un. Har yanzu fa alqatilu akhun lil maqtul wal maqtulu akhun lil qatil. Dukkanin su yan uwan juna ne har a yanzu. Allah bai tafiyar da yan uwantakan ba. Amma yau cikin wannan akan sabanin gari ko kabila sai yan uwantaka a rusa ta a manta da ita. Sai mu zo mu zauna dan tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kamar yadda yake cikin suratul hashr aya ta 14 haka ake zaune. Dan karamin abu sai ya kawo sabanin siyasa yakan har mutane da dama su yi ta gaba wanda iya jam'iyya kaza wanda iya kaza an daina magana da juna an zazzagi juna an ci mutuncin juna matukar addini ya hada mu haramun ne sabanin kabila ya raba mu haramun ne sabanin siyasa ta raba mu haramun ne sabani akan kasuwanci ko iyakar gona ko na gida ya raba kowa iya daukar fahimtarsa amma dole mu tabbatar da yan uwantakan addini tana nan don tafi komai karfi sabani na duniya duka wijhatu nazar ne ijtihadi ne wani iya ga kaza zai wani iya ga kaza zai ijtihadi ne babu wanda ke da yakinin abin da yake kai shine daidai akan mafiya yawan sabani na misali duniya amma zato ne nake kirda don kaza wani iya ga kaza amma yan uwantakan addini kada a rusa shi saboda me saboda addinin shine tabbas dukkan maslaha ta duniya ko da ita ko babu ita zamu rayu a duniya kuma Allah zai kawo watanta nakan iya zaunawa shekara 2 ban tuna ma ni wai me kabila ta ba a rayuwa saboda me saboda ba kabila tana min ba addini ya dame ni me amfanin kabila din babu addini ba ta da amfani menene abin da ke da amfani shine addini tun da nake ban taba tambayan aran ma me kabilarsa ba mun taba maganar kabila da kai ka taba tambaya na bai dame ni ba ya haddace qur'ani musulmi ne bawan Allah na kwari shi ne ya wadatar mun wuce wannan gaba ita kabila kawai lita'arafu ne in ka iya yaran sai kai in baka iya fa yake da bari yanzu fulani mu ma na northwest mutum nawa iya fulatancin gaba daya yawanci duk an zama hausawa ma an rike dai ba a ma sani ba waye ma iya fulatancin nawa ne suka sauran maybe a irin su dan liman a jigawa dan samu kaza dan Kano maybe a samu wasu yan kauyuka akwai local government kadan da suke yi Katsina kadan ana yi in ba haka ba nawa suka saura ai fulatancin ma yawanci yanzu a north east ne ake yin sa yawanci to shi faɗi yare kawai fadan mu fahimci juna ne in na ce yau ba zan yi fulatanci ba ko ba zan yi kanuri ba ko ba zan yi hausa ba larabci zan yi kuma ka iya bai wadatar ba kawai mu fahimci juna ne fa kawai amfaninsa shine wane ya magana da wane shikenan a cikin kabilar akwai abin da yake na kyawawan ɗabi'u babu laifi a yi riko da su akwai ɗabi'un da an gina su akan kunya abu ne mai kyau a musulunci an gina su akan jarinta abu ne mai kyau a musulunci an gina su akan kyauta da karamci duka sai mu rike abin da ke cikin kabilar da ya saba wa addini sai mu yadda shi saboda me saboda addini yanzu shine mizanin auna abin da zamu dauka da abin da zamu yadda shi mafhum tayyib don haka fa asbahatum sai kuka waye gari bi ni'imatihi da ni'imarsa ikhwanan kuna yan uwan juna shi yasa fiyayyen halitta ya ƙara fassara mana wannan da cewa al-muslim akhul muslim la yadhlimuhu wa la yuslimuhu wa la yahqiruhu man kana fi hajati akhi kana Allah fi hajatihi man farraja an mu'min aw an muslim kurbatan min kurabi dunya farraja Allah anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah hadithi ne a Bukhari hadithi na 2332 fiyayyen halitta ya ce musulmi dan uwan musulmi ne bai ce bahaushe dan uwan bahaushe ba bai ce balarabe dan uwan balarabe ba bai ce bafulatani dan uwan bafulatani ba bai ce kanuri dan uwan sai ce al muslim akhul muslim musulmi dan uwan musulmi ne aba jama'a me yasa muke komawa jahiliya ne annabi ya ce ba zai zalunce shi ba ba zai mika shi inda za a cutar da shi ba sannan in ya samu daman yaye masa damuwa zai yaye masa bakin cikin duniya
idan ya ga abin da zai biya masa bukata zai biya masa. Wannan fa shine addini. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wa kuntum